Pick up and action. Mai kyau. Kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. In taimako ne zan ba ku. In dai taimako ne zan ba ku. Amma na ga kamar Mai kyau. Gani? Me kuma za ki nema? Babu duk duniyan nan! Babu! Mai kyau. ni Khadija Adam. Ni ne na fi dacewa da kai. Ima. Allah ya sauwa. Aniyar ka ta bi ka. Aniyar ka ta bi ka. Na zo neman taimako ne cikin rashin sani. Yanzu kuma na fasa gida zan koma. Ko kana so ko ba ka so gida zan koma. Mugu azzalimi maci amana ta Allah ba taka ba. Wallahi na fi ƙarfinka. Ke Khadija. Ke Khadija. To duk inda za ki tafi, duk inda za ki je, ni za ki gani. Ni za ki gani duk inda za ki je. Kuma duk ranar da kika ƙara kwatantawa. Kun yi kuskure duk da haka ba zan tafi. Sai kin ga sai kin ɗan ƙara ɗaya daga cikin daga da hannu biyu zaki ranga daga taɓaryar. In kika daga sai ki buga da hannu ɗaya. Ci gaba da hannu ɗayan. Kin gansu? In juya da kanki. Yawa tsayar da shi. Ina kallon su da abin da suke. Ko kuma suwaye ku kuma daga ina kuke karki sauri faɗa a hankali. Haka. Da hannu biyu. Ka tafi makabarta. Ka samu sabon kabari guda biyu. Ka nemi tsakiya ka haɗa ka binne. Kada ka sake kowa ya ganka. Idan ya gan. Action. Faɗa abin da ke so ki faɗa. Ranka ya daɗe. Menene? Azzalimi ka bar ni na tafi gida. Akan me za ka riƙe ni? Sound? Ku mana shiru. Action. Azzalimi ka bar ni na tafi gida. Azzalimi ka bar ni na tafi gida. Akan me za ka riƙe ni a cikin wannan bakin gidan naka? Akan me za ka riƙe ni a cikin wannan bakin gidan naka? Ke Khadija. Dakata Suwaiba. Dakata. Shi burbusha.